jama'a albishirinku a jama'a zo da albishir daga annabi Muhammadu ayi shiru wallahi ba zan faɗi ba albishirinku annabi Muhammad ya ce duk wanda aka shigar da shi aljanna kowaye shi annabi ya ce sai yayi kauyanci wallahi ba wanda zai shiga aljanna a cikin mu annabi ya ce sai yayi kauyanci alaramma da mun zo za mu shiga aljanna ya kalli kofar aljanna ya ce kai haka kofar aljanna take to ba zai kibta idansa ba sai bayan shekara 70 ba zai kibta idanunsa ba sai bayan shekara nawa duk abin da idanka ya fara gani a gidan aljanna idonka ba za ka yi kibta shi ba sai bayan shekara 70 to muna nan ana ta buga ƙauyanci ran da muka cika shekara 70 sai mata aljanna su fito su ce Abubakar Salihu na ce na'am Alarama Usman Abubakar birnin Kebbi ya ce na'am duk mun zama ustazai